So ya saka ni fama, ƙarshe ya sa ni kuka. So ya sa ni kuka. An sanya rana auren mahar ya zo mun samu tabbaci, sannan a sannan ranar ya zo kuma har mun yi iske lokaci. Amarya babu lafiya ko an ba ta abinci ba ta ci, mun je asibiti jinya mutuwa ta fi nuna furci. Ni ma ban da lafiya kan na ta kawai na yi kula ku ci, domin ku an shirin biki da yawa kuma babu lafiyar amarya ma. Haka za ta rarrafa da ake buɗa ta je, wani gunda magani wani allura za a yi ta je, domin kuma kashe kuɗi mun yi shiri domin ta gungaje. Wani bikin yana ciki wani bikin nema yana waje, amma a sannan an ɗaura aure har dina muka yi kuji. Mun yi abin da duka al'ada ke yi a gurin bikin mayamma. Bayan an yi shagali an manka rana yin godiya, a ga jama'ar gari da yawa sun mun ɗawainiya. Wasu lokacinsu wasu sanya kuɗi suka yi bibiya, masu gidanmu sun yi min duka wata kara za na bibiya. To daga nan Maryama sai asibiti dukan mun sha wuya, domin jikinta ya yi tsanani mun sha fama da ni da Maryama. Washe gari kawai dole sai dai asibitin muka tafi, an yi gwaji da duka yadda ce likita ya ba mu tallafi. Aka ce jininta ne ya yi kaɗan don haka mu tafi babban asibiti, don kuwa can ne za a ba da tallafi. Mun tafi can mutan gida sun ce mu dawo haka za ya fi, a hakan muka dawo ƙarshe ni na yi tausayin yamma. Ƙarshe ma gidan mutu koma jinyar ya wuce hani, in gidanmu sun tsaya kanta domin ba ta magani. Su ma sun yi duk ƙoƙarinsu domin kuwa sun kula da ni, abinda zan yi mata sai su ce na matsa domin ka babu ni. Kwanan ta 18 gidana jinyar nan bai da magani, in ka biyo ni na 5 za ka ji yaya na yi mi da Maryama.